Dan ka ale maka dare wanda bai da kudin ne. Hai. Ya kai. Mike. Ya kai. Wallahi yin wani ke ji tun zama ba abin da ci wallahi Allah na gure ran wallahi. Amma dai ka dan kwallo ba ne kai. Kai ka zo filin kwallo ka zauna. A gidan filin kwallo uban wa zai baka abinci. Ma lokacin banza. Yaro baka da iyaye ne? Akwai iyaye na. Din dai taimaka maka. Saboda kowa ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Kashi. Ka ci abinci ka ji ko? Ka ci abinci. Waya na. Ai. Yaro kar ya gara kai. Ya gana. Yana kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, dan girman Allah ya haka jamin fitina. Dan girman kai, la ilaha illallah. Yaro zai jamin shari'a inda alira. Kai. Yaro. Subhanallah. Billahi la ilaha illa huwa. Abu da haye mun. Kai. Alhamdulillah. Lafiya? Bala lafiya? Lafiya? Me faru haka? To. Bari maka wani yaro ya ce mai yunwa yake ji bai ci abinci ba. Na ce ga shi yaro ka je ka ci abinci ka samu fiya wata mai sanyi. Na ba shi kuɗi shine sai yunwa ta bake shi. Yunwa ta make shi? Ko dai ka ba shi kuɗi don biyan bukatunka. Ko irin ku ne mutanen da za ku ba mutum kuɗi ya faɗi ya mutu ka ɗauke shi ka je ka biyan bukatar ka. Illa ko bawon Allah taimako ne yayi. Taimako a haka ne ka taimake shi kenan ka ba shi kuɗi ya faɗi ya mutu ka ce mana taimako kake yi? Bawon Allah kar ka ja aka shirya banda. Wallahi Allah taimako shi ka kuɗin nan Allah ɗari ce. Wallahi tallahi. Ya alamun kenan ni nan da kake gani na. Mai digiri folder. Yawa. Dan haka ni yanzu taimako ɗaya zan iya yi maka a matsayina da na zo na same ka a wannan yanayi tun kafin mutane su taron mana nawa kake da shi nan gurin ka ba da ɗauke shi kai shi asibiti ɗarin kenan da ba shi to bari in kira ma'aikata idan na kira ma'aikata sai su kama ka bari kira akwai dubu uku ai 3,000 ta yi kaɗan abinda ake neman kusan 15,000 ko 20 15 ko 20 za a samu 20 ma dai. Ni bai kisan kai ba kuma biya kuɗi. Mutum a kwance ka ce baka yi kisan kai ba? To bari in kira DPO. Ai naga kana da jani bari in kira DPO. Na ga alama ba Allah. Ina jin kai tun zamanin wajuju aka yi ka masharin ne kai. Zan baka 3,000. 3,000? To shikenan bari in na kira maka in DPO ya zo nan gurin sai kai musu bayani dalla duk yadda abin yake. Billahi la ilaha illa huwa idan kai musulmi ne fa idan kai mai shari Allah ne saka man fa wallahi tallahi ba ina shari ne maka gashi mutum a kwance ka kashe mutum gashi a kwance rai hannun Allah ka ce wani bari in kira DPO nan kawai na je maka kira DPO daga taimako ina zuwa ba ni kuɗa al'amarin nan yana bani mamaki na lamarin mutanen nan kai la ilaha illallah ban taba ganin shi wani asibiti nan da na sani in tafi in je in kai shi la ilaha illallah Muhammad rasulullah wallahi kila suke da wallahi Allah suke da kuma wallahi kuna da mutane ne to kai nawa ne ka sa kanka a trouble ba gara a warware matsalar da take damun ka ba gaskiya ne zan yi tafiya za ka iya tafiya bari dora ka a hanya kar mutane su an kare su fuskanci abin da ke wakana zan dora ka a hanya ka wuce ne dauke shi abin da ka ga nan ina zuwa kwanta da hankalinka kwanta da ka ga nan za ka bi ka miƙe ka fita da gudu an gaba ka fita da gudu kar ka sake ka dawo Murtala mu ware wajen gare mu ta gyaru mana.